malam ka rike manzon Allah, ka bi manzon Allah, ka girma manzon Allah, komai kai irin na manzon Allah. Kawai shine magana ta gaskiya. Ko mai kiran sallah kullun sai ya tana maka sau biyar, mai tada iqama kullun sai ya tana maka sau biyar, mai kiran sallah kullun sai ya tana maka sau shida. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kullun sai an gaya maka wannan sau 11. Dan kakka manta, to mai kiran sallah ya ce maka kenan, kuma an ce ka maimaita in ya faɗa, zai ce na shaida jama'a, duk duniya ake gaya fa, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne. Aka ce kai ma ka ce na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne. Abin a fili yake. To duk abin da ba irin na annabi ba a karama kalla. Kakkai alkunya, kakka ji nauyi, ka aje ka tafi kawai. Dan cewa ba na annabi kawai aje. Ka aje ka tafi.